Zance ayi zance ayi zance ayi zance dai. Yau 'yan Nijar mun zo, Yau 'yan Nijar mun zo. zance zane ya zo, Zance zane ya zo. aka ce idi masta ƙarshen zance an zo. Ƙarshen zance ya zo. Aka ce ma maliya sai suna ya bika, aka ce ma zaki sai kan nemo harka, aka ce ma tauraro sai haske ya bika, aka ce ma giwa sai girman ka ɗauka, aka ce ma gwamnati sai ka turo aiki, aka ce ma mai da'a sai ka samu sa'a, aka ce ma banki sai kuɗi ya yi aiki. A ƙasar Nijar kai ka ɗaukar ɗaukacin kirki, a ƙasar Nijar kai aka cewa namijin aiki, a ƙasar Nijar ka zama kwano mazubin kirki, a ƙasar Nijar kai aka cewa ba da mamaki, a ƙasar Nijar baka da wari a sa'annan ka, a ƙasar Nijar kai ne mai motocin kirki, a ƙasar Nijar kai ka zama kwankwasa gun aiki, a ƙasar Nijar kai ne mai sarkin waka, a faɗa a cika wannan sai kai idi masta. A yau ƙauyen ne birni, a shirami ne gulbi, dan zaki ya girma, Zaki ya girma. idan kafa ta tsayu ganga ta kan kau da haka, ashe a ƙarshen magana ƙauye kan ne birni. Kun ga su da musa sai dai kwa musa, Alhaji idi mastan nan da an ce ƙasa, yau shi ne Allah ya azabisa. A faɗa a cika, na ce ka faɗa ka cika kai ne haka, idan ka ce za ka yi to za ka yi ba ƙarya ba. A yau ƙauyen ne birni, A yau ƙauyen ne birni. shirami ne gulbi, Shirami ne gulbi. dan zaki ya girma, Zaki ya girma. idan kafa ta tsayu ganga ta kan kau da haka, ashe a ƙarshen magana ƙauye kan ne birni. Kun ga su da musa, ashe sai dai kwa musa gaske. Alhaji idi mastan nan da an ce ƙasa, yau shi ne Allah ya azabisa. Ku ce bismillah Allah, bismillah ya rahmani jigona Allah, kai ka iya mana rabu, ka taimaki mai sallah. sai mana amin. Allah samu gama lafiya. Ya samu gama Kai lafiya salati ga Muhammadin Rasulallah, wanda ya kawo sallah. Ahmadu baba zara sa da sahabbai da iyalai da masoya sallah. ku buga mun wake wanda aka yi wa ni'ima, ita 'ya'ya da kudade da gidaje jumla na mutanen ƙauye har da mutanen birni. A yau ƙauyen ne birni, A yau ƙauyen ne birni. a shirami ne gulbi, Rami ne gulbi. dan zaki ya girma, Zaki ya girma. idan kafa ta tsayu ganga ta kan kau da haka, ashe da babbar magana ƙauye kan ne birni. Ƙauyakan ne da Kun ga su da musa sai dai kwa musa, Alhaji idi mastan nan da an ce ƙasa, yau shi ne Allah ya azabisa. zance ayi zance ayi zance ayi zance dai. Yau 'yan Nijar mun zo, Yau 'yan Nijar mun zo. zance zane ya zo, Zance zane ya zo. aka ce idi masta ƙarshen zance an zo. Ƙarshen zance ya zo. Aka ce ma maliya sai suna ya bika, aka ce ma zaki sai kan nemo harka, aka ce ma tauraro sai haske ya bika, aka ce ma giwa sai girman ka ɗauka, aka ce ma gwamnati sai ka turo aiki, aka ce ma mai da'a sai ka samu sa'a, aka ce ma banki sai kuɗi ya yi aiki. A ƙasar Nijar kai ka ɗaukar ɗaukacin kirki, a ƙasar Nijar kai aka cewa namijin aiki, a ƙasar Nijar ka zama kwano mazubin kirki, a ƙasar Nijar kai aka cewa ba da mamaki, a ƙasar Nijar baka da wari a sa'annan ka, a ƙasar Nijar kai ne mai motocin kirki, a ƙasar Nijar kai ka zama kwankwasa gun aiki, A ƙasar Nijar kai ne mai sarkin waka, a faɗa a cika wannan sai kai idi masta. Haji idi masta ka bar su da mamaki, Haji idi masta kai ka kawo taki, Haji idi masta kai ne da yawan maki,
Haji Idi masta kai ne dai sharaki, zancen ka zan shiga duniya dan ka zama hamshaki. Haji Idi masta mun sabo labari, Haji Idi masta kai ka zama alkhairi. Haji Idi masta kai baka nufin sharri, tafiyar ka a fannin sa sai kan zama limami. Haji Idi masta duk sun da sun barka, Haji Idi masta kowa sai ya bi ka. Iska ka wuce duka zaci ba ta mukarka, tafi sannu sarakin da ake zuwa gaishe sa, tafi sannu madi sai da tafi kai kai daidai sa. A cikin ka ado ya zama tamkar kai kai yosa, aka ce ma can sa sai kai ka zama kusa. Aka ce sarkin waka ne kuma sai na yi waka, muka ce maso mun taba ce wannan waka. Wakar ka tana hanya alaji Allah ya samu dace, amin.